Allah ka bani mata na. Allah ka bani mata. Allah bani mata na sabo. Ka bani sabon mata. Ngaure sabon mata na. Assalamu alaikum. To, riga dai fara ba samun sarki bana. Salamu alaikum ko gaba dai. Riga fara ba samun sarki ba. Balle dan ka riga ni a baka. Wa alaikum salam. Yawa. Baba ina wuni? Lafiya lau. Ina wuni. Baba ina wuni. Lafiya lau. Madalla. Madalla. Na'am. Sannun ku. Yawa. Alhamdulillah. Lafiya lau. Wai ka ce kana bi dan mu shina mun ka taho. Ban da ni. Mu da ce kana neman mu. Shine ya za mu ce to bari mu zo ba mu sani me ya faru ba. Kana tana fida waye ne? Wai a fida? Ni na fida. Mu biyu ya tura yana bi. Iko Allah gaske. To abin da nake so da ku. Na'am baba. Dalilin da yasa nace ina son ganin ku. Magana ce game da yarinyar waje na. Da taimun bayani akan ku. Na zauna da ita kuma jiya. Na tambaye ta. Na ce to a cikin ku ta fitar da gwani daya. Ta ce gaba ɗayan ku. Ta ce ita fa gaba ɗaya ba wanda ba ta ƙauna gaba ɗaya tana son ku. Gaba ɗaya? Ƙwarai da gaske. Gaba da mu? Insha Allah. Ƙwarai da gaske. Amma baba da na da tambaye. To. Amma da ana so zai yi wani tambaye. To ina jin ka. Kai ne tambaya inda zai bai kamata na yi baki shirya ci kwa? To. Amma baba da ya tambaye da kai. Ni dai na sani cewa Hausawa nan ya yi mata guda biyu. Amma bai taba na ci da kununa. Ba sha ce wani mata ya aure miji bi ba, an gan kwana ne ba ba? A jatau wannan lamari ba a yin sa a musulunci. Daga ƙa'idar musulunci, ko al'adar mu ta Bahaushe, bayan da aka ce mace ta auri maza biyu. Yawa. Wannan dalili shine yasa na ce ita wannan yarinya dole zan sa gasa a kanta. Zan sa gasa a kan Hausa, karin magana na Hausa wanda ya zo na ɗaya. Shine mijinta kwarai da gaske. Kajai, Hausa kuma ya sana ba su ne. Da Hausa na ba za kai man ba. Ko in za ku kabi za ka jana ta Hausa ba. Sai in kwashe wurin doka shi. Wato baba ka nuna mana dattijo kake. To madalla. Kuma yadda kai haka nan za a yi. Na'am. Yanzu yaushe haka so mu dawo. To yanzu abin da za a yi ku dawo ranar Laraba. Raba kada Talatu kenan kwa? Ko ta yaya Talatu kenan kwa? Baba ni na fahimta ranar Narba za mu da wako. Ranar Narba za mu da wako. Haka ne. Laraba na ce. Kai kada yayan Talatu kenan kwa? Haka ne. Ai ni na fahimta. Narba ne za mu da wako. Allah shi gwada mana. Allah shi nuna mana. Allah ya kawo lafiya. To Allah ba mai rabo sa. Amin mu gode. To baba mu kwana lafiya ko? Jatau. Shin ka fahimci ni aka so yin aure yare ga koko dai? Kai, ka bude don ka kai bozo kolo da mu. Kai ka kolo, wani yaro ne zai aure mutum da ku kuti. Ka bai je mu, ka da lima ba, ka da ladan ba. A gaban goma ya bace ba sai ya kashi ba. Haka sai wuri mata, wai za ka yi bori da ni. Magana ho aka yi ta gasa Hausa za a yi. To ko wani kaza za yi, shine na ba tsoro. Dajiya kaza Hausa. To kaza sa ne. Gasar Hausa ba kaza Hausa ba. Ni na ce ma kaza ne. Ba wuna kaza wuna ba. Wuna da ya ce za a yi. Gasar Hausa. Ka kwatifisha ce nan. Yau ina ganin yadda dan gwari zai jara dan zamfara. Ta ina. Ta Hausa ya zamfara ma a jira Talatu mai fari kana zama. A Talatu mai fara nake ko. A Talatu mai fari ko? Waji. Ni na wuce Talatu mai fari. Ina gaba Talatu mai fari. Ka san jira Abdulaziz Haruna. Talatu mai fari ko. Ka san jira shayi. Ana Talatu muhara kana Talatu mai fari. Talatu mai ka san jira shayi. Ai na san ni da ka ce mu na san gidan shayi. Kai ka sani. Kai dai Allah shi kai mu Narba. A kai mu nan. Kama in ka sani ga ka taho. Kai bari ka ji ga maka gaisa. Ko a ba mu da kala kwallo. Ya mata da yana so da ni ban yawo da shi ba. Su kai guda 14 Su dai kaka so su ba su son ka. Wai, ni? Kala jikina ka kwallo ba. Ni ba hakan nan jikina. Kuli kuti ya? Kai ma siriri. Wannan siriri. Mara Hausa. Kala ni da ce na nuna, wai yin kamin na wai na wai baki. Shin Jatau ko tubiya ne kai ha gani? Dan da zai? To in dan ta kama ba yin ta. To cire gani. Kai ka cire. Kai cire. Baba ka zo na yin sirara jira ka. Kai kuma kai matsala gare ka dan. An sai ka kira babu kuma. Kana so ka ce wai za ka yi rigima da ni. Kai waye kai? Kai buka guda na ni ma. Aba shin ba gasa Hausa za ta raba ne? Ko za yi kaza Hausa bana ji tsoro.
Allah shi kai mu narba. Ko Allah ya kai mu. Allah shi kai mu narba. Mutum sai rijima. Ba tare tauta. Ya tafi. Ka dauran aure na. Yau Monday zai yi bacci nan. Gobe Talatu sai kara yi bacci. Jibina ya yi da wula. Jatau ni dai ina gayyata ka dauran aure na. Nawa? A nawa? Da wannan yaro? A to yayi dai. To ni ana sai kwana. Riga ha da shi ya samu. Yau Monday kwana nan. Gobe Talatu kara kwana. Jibina ya Talatu sai kara kwana. Sai an daure aure da wannan yaro kai ba kai saka na ba. To Allah shi kai mu. Allah sai kai mu. Ba narba ba. Allah da ya kawo ni nan kai da ka kawo ni. Ba shi nika nuhi ba. Ya rage naka. Wannan ya rage naka kai ma. Sai ba kudi a kawai ba za ci ba. Mata kuma tauta. Baba da lana ni kunu ko dan tuwo ne a ku da ba dai. Ja to na ko ban jiya. Dan bituru ba.